Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Wani gwamna ya umarci ɗalibai da ma'aikatan gwamnatin jiharsa su fara sanya kayan gargajiya a duk ranar Juma'a. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. An umarci ɗalibai a makarantun jihar Ondo da su fara sanya kayan gargajiya a ranar Juma'a. Wannan shine matsayin gwamnatin jihar bayan wata shawara da aka yanke a taron majalisar zartarwa ta jihar. Bugu da ƙari an buƙaci ma'aikatan jihar da su masu dinga sanya kayan gargajiya a wannan rana. Gwamnan jihar Ondo ƙarƙashin jagorancin gwamna Rotimi Akeredolu ta umarci ɗalibai a makarantun kuɗi da na gwamnati da su koma sa kayan gargajiya a duk ranar Juma'a. Legit NG ta tattaro cewa wannan shine matsaya da aka cimma yayin wani taro na majalisar zartarwa a ranar Litinin 17 ga watan Oktoba. Haka zalika an buƙaci ma'aikatan gwamnati da su dinga sanya kayan gargajiya a duk ranar Juma'a. Wani labari na daban, ɗan marigayi Aláàfin Ọba Lamidi Adeyemi na uku, Hakeem Adeyemi, ya bayyana cewa burin mahaifinsa na ƙarshe shine a ganin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Adeyemi, mai wakiltar mazaɓar Afijio Akiba Oyo ta Gabas, Oyo ta Yamma a majalisar tarayya, ya bayyana hakan ne yayin da zagayowar ranar haihuwar marigayi basaraken na Oyo a ƙarshen mako na Nation ta rawaito. An gudanar da bikin ne a ɗan filin wasa da ke Oderi Aramu kusa da fadar Aláàfin ɗin. Wani labari na daban, ɗan marigayi Aláàfin Ọba Lamidi Adeyemi na uku, Hakeem Adeyemi, ya bayyana cewa burin mahaifinsa na ƙarshe shine a ganin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Adeyemi, mai wakiltar mazaɓar Afijio Akiba Oyo ta Gabas, Oyo ta Yamma a majalisar tarayya, ya bayyana hakan ne yayin da zagayowar ranar haihuwar marigayi basaraken na Oyo a ƙarshen mako na Nation ta rawaito. An gudanar da bikin ne a ɗan filin wasa da ke Oderi Aramu kusa da fadar Aláàfin ɗin. Jama'a duka anan zamu naɗe tabarmar wannan shiri na wannan labari na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci.